To madalla, a jamhuriyar Nijar ƙungiyoyin fararen hula na nuna damuwa game da abubuwan da ke faruwa a kamfanin dillancin man fetur na ƙasar Sonidep. Hakan ya biyo bayan wani rahoto da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Nijar ɗin Halsiya ta gabatar wanda ya bankaɗo wata badakala a kamfanin man. Sai dai har kawo yanzu akwai tafiyar hawainiya a binciken da ake gudanarwa a cewar Alhaji Salisu Ahmadu, shugaban ƙungiyar farar hula na RNDD a hirarsa da Cima'ila Isufu. Kan wannan abin ya faru, Halsiya ta kawo takardu cikakku rahoto wanda aka tace ga bannar da aka yi a cikin su ne ta bajiya. Mu aje hankalin muna so kullun kasan mu mai zamanto kasa ce tsararra wanda ya zamanto idan an ce wancan wurin hajiya an yi laifi shugaban kasa ya dauki matakan gaugauta bincike da tsaida romiya bisa kan banna da ake hajiya. Shine yace duk inda aka mishi aka san akwai banna a gaya mishi sakon ya isa a kunnen shi. To kora babban mataimakin daraktan na kamfanin da aka yi ba alama bace ba ta cewa akwai niyya za a yi kin. Magana da ake hajiya wa'annan mutanen wasu ne suka zo suka mai da abin kwakwa gidansu suke soyan dankali a cikin gidansu. Ita magana ƙasa ce ake hajiya. Aka wayi gari wannan abin da ya shahi Sonidep ba wani keɓe bane na wasu mutane, abu ne wanda ya zamanto na ƙasa. Mu miliyan 23 hajiya muna da haƙƙi fuskan wannan abin. Kuna cewa an tauye muku haƙƙi, mai saurare zai ce kamar ta yaya ne aka tauye haƙƙin ku? Yo hajiya ba an ce a yi bincike ba nan da shekara 4 lokacin da wancan tsohon ministirkin petrol yake aiki a can su 'yan majalisar wanda ya zamanto na kwakwahin sabuwacin majoritan suka ce ba su amince ba a bincika don saboda ya zamanto kadibawa kuɗi ne suka ɗauko man fetur suka saida mu 'yan ƙasa suka nemi a san kuɗin nawa aka saida nawa ya saura aka ce wannan an ba amince ba a sai da haka ninkin da wannan salon magana da muke kina haja magana ce muke ta abubuwan zahirin da ya kana a cikin kasai ba kage ba ƙarya ba kuɗin man fetur ba a san ba me aka saida me aka siyo me ya saura wannan zargi ne ina takarar sai in aika miki abin da nake so ki gane cikin sha'anan abubuwa ne suke wakana a cikin wannan ƙasa haja mutum ko baya da imani ya kamata ku kuka ma na ƙasai ai mu abin da nake so a ce ƙasa ce wadda san doka take bin doka kuma ake kiyaye hakkin kowa. Amma shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum duka yayi alƙawalin yin haka nan kin me zai hana ku bashi dan lokaci? Mun amince sun hana shi aiki. Yau baki san ba suwa kenan suwa makarraban shi a zahiran abin da ya hudi yana so ya yi aikin na da kyau. Yo amma aikin yanzu ba gashi ya sa ba sabon jiratar kin shi sabon jiratar ana shawo mishi wannan banan a cikin kaushi kinan ya sulbe hadi kinan jikin lissahi ko da yana son ya gyara ai sai ya samu mutane tunda ba shi bane zai zo ya ce ya komo ya hau bisa kan dejekin su in ya dora wakilai ya kamata wakilan a basu amanna a basu yarda. To amma har da ku yan kasa ya ce ku kama mishi to menene kuke yi dan ganin cewa waɗanda kuke zaton sun hana shi aiki sun bar shi yayi aiki? Ba gashi ba yanzu sako da mu da kai mun tura kowa ya ji abin da yake ciki. Alhaji Salisu Ahmadu, shugaban kungiyar farar hula ta RNDD a jamhuriyar Nijar. To a Najeriya dai batun karancin man fetur da ake fama